Assalamu alaikum creators. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku ƙirƙira profile picture da banner picture da za ku ɗora a YouTube channel ɗinku domin ku ƙara mata kyau da inganci. Abu na farko da za ka yi, za ka shigo Chrome browser ɗinka kamar haka. Sai ka zo inda ake yin searching, sai ka yi searching ɗin Canva. Bayan ka yi searching ɗin Canva, sai ka ɗan jira ya buɗe ma kamar haka. Daga nan zai kawo ka nan, sai ka zaɓi wannan na farkon. Bayan ka shiga wannan na farkon, zai kawo ka direct inda za ka ƙirƙira hotonka kamar haka. A nan abin da ake buƙata, ana buƙatar kai creating ɗin account. In kuma kana da shi, ana buƙatar kai login ɗin account ɗinka. Daga nan sai ka shiga nan gurin alamar login ɗin nan kamar haka. Daga nan sai ka zaɓi inda aka sa continue with Google. Zai kawo ka nan inda za ka zaɓi account ɗin da za ka yi amfani da shi. Sai ka zaɓa kamar haka. Daga nan sai ka danna sign in kamar haka. A nan abin da ake bukata shine ka rubuta password ɗin Gmail account ɗinka. Ga nan zan rubuta kamar haka. Gashi nan anan ya tambaye ka sign in to Canva, sai ka danna continue. Wasu lokuta suna kawo wa mutane wannan alamar ta biyan kuɗi, sai ka danna wannan alamar ta cancel kamar haka. Amma idan bai nuna ma ba, shikenan. Gashi nan anan ya kawo mu cikin dashboard inda za mu fara creating ɗin hotunanmu. Abinda za ka yi, za ka zo nan gurin searching, sai ka yi searching ɗin YouTube profile picture kamar haka. Waɗannan hotunan da ya kawo ma hotuna ne da za ka iya zuwa ka yi editing ɗinsu domin ka ɗora su a YouTube channel ɗinka. Amma kuma akwai hotunan da ba za ka iya amfani da su ba saboda sai ka biya kuɗi. To duk wanda ka ga, duk hoton da ka gani da alamar nan ta furo, irin wannan alamar ta furo, to gaskiya ba za ka yi amfani da shi ba sai in ka biya kuɗi. Don haka sai ka je ka zaɓi wanda baya da wannan alamar ta furo. Don haka ni bari in je in zaɓi wani hoto daga ciki. Yauwa ga wani hoto nan, bari in zaɓe shi. Abinda za ka yi, kawai taɓa shi za ka yi kamar haka. Shi kuma zai kai ka direct inda za ka yi editing ɗin shi. To a yanzu wa'annan hotunan gaba ɗansu zan iya zuwa da background ɗin da asalin hoton na wannan matar, gaba ɗansu zan iya zuwa in canza su. Kun ga ina taɓa shi ga nan yana motsawa kamar haka. Don haka yanzu bari in je in fara canza hoton matar da hoton da nake so. Abinda za ka yi, ga wata alama nan ta reflex, sai ka danna ta kamar haka. Za ta kai ka inda za ka zaɓi kalar hoton da kake so. Za ka iya yin downloading ɗin hoto, idan kuma kana da shi akan wayanka, za ka iya ɗaukan shi ka ɗora akan wannan logon a tsakiyar wannan hoton domin ya zama shine profile picture ɗinka. Idan ka shiga nan inda alamar upload ɗin nan, yana nufin kana da hoto ne akan wayanka, za ka ɗauko shi ka saka. Idan kuma ka shiga nan inda photos ɗin nan, yana nufin za ka ɗauko hoto ne daga internet ka yi amfani da shi. Kuma kowanne ka yi amfani da shi daidai ne. Kaga idan ka shiga upload ɗin nan, to maybe kana da hotonka wanda kake so ka ɗora, ko hotonka inda kake nuna fuskanka, shine za ka ɗora a nan gurin. A nan kuma photos ɗin nan, shine inda za ka je ka yi downloading ɗin hoto, misali ko na suna ko na wani abu wanda kake bukata. Bari in nuna muku yadda za ku ɗauko hoto daga intanet ku yi amfani da shi. Abinda za ka yi shine kawai za ka danna wannan alamar photo ɗin nan, photos. Za ka shiga kamar haka. Sai ka zo nan gurin alamar search ɗin nan, sai ka yi searching ɗin sunan da kake bukata. Ni da yake gaskiya ina so sunan channel ɗina new channel na rubuta ma channel ɗina. Don haka N ce kawai nake buƙatar in saka. Don haka gashi nan na yi searching ɗin N, ga nau'ukan NN na sun nuna nan. Amma akwai
akwai na kuɗi waɗanda idan kai amfani da su sai ka biya kuɗi, kamar masu 'yar alamar nan ta furo, kada ka ɗauke su ka zaɓi wadda ba ta da abin nan alamar ta furo. Da haka ni yanzu bari in je in yi amfani da ita. Abu na biyu da za ka yi, za ka zo wannan hoton na background, idan kana da buƙatar canza shi, shi ma za ka danna kan shi ne kamar haka, sai ka je ka yi sacin ɗin hoton da kake buƙata, shi ma ka saka ka canza da shi. Idan kuma kana da hoto akan wayan kawai da kake buƙata, shi ma za ka iya zuwa ka ɗauko shi ka canza shi. Amma yanzu bari mu yi amfani da na kan intanet. Zan je gurin sacin in rubuta abin da nake buƙata. Gashi nan abin da nake buƙata shine ina buƙatar baƙin background ne, da haka zan rubuta mai black background. Gashi nan na rubuta, gashi nan ina rubutawa kamar haka. Yauwa gashi nan yanzu ya kawo min nau'ukan hotuna na black background, sai in zaɓi wanda nake buƙata. Abin da zan yi a yanzu shine zan yi downloading ɗin wannan hoton zuwa kan wayata. Don haka zan zo nan inda wannan alamar ta download, ita zan shiga kamar haka. Gashi nan ya nuno min. Yauwa abin da zan yi a nan shine zan danna download. Yauwa gashi nan yanzu yana yi min downloading ɗin hotona, yanzu ya riga ya sauke kan wayata. Yanzu zan iya zuwa in ɗora shi akan YouTube channel ɗina ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda muka yi wannan creating ɗin wannan hoton, saura abin da ya rage shine banner picture. Shi ma banner picture kamar haka ne, amma kuma akwai ɗan bambanci kaɗan bisa ga yadda shi wanga yake. Don haka abin da za mu dawo dashboard ɗin website ɗinmu na design, za mu zo nan sai mu yi searching ɗin banner picture, YouTube banner picture kamar haka. Wannan banner picture ɗin shi ma yana da matuƙar amfani ga YouTube channel ɗinka, don shi ma zan iya cewa ya ma fi sa YouTube channel ya yi ma'ana. Idan dai baka da shi, yana da buƙatan kai shi. Abinda za ka yi, za ka zo nan ka zaɓi nau'in bana ɗin da ya burge ka. To wa'annan su ma suna da furo, suna da firi. Idan ka zaɓi wanda yake furo, shi ne za ka biya kuɗi. Idan ka zaɓi wanda baya da alamar furo, shi ne ba za ka biya kuɗi ba. Don haka abin da za ka yi, za ka zo ka zaɓi kalar hoton da kake buƙata, kalan bana ɗin da kake buƙata. Bari in zaɓi wannan, naga yana da sauƙin amfani. Kawai abin da za mu yi, za mu zo nan gurin wannan rubutun mu canza shi da sunan channel ɗinmu. Sunan channel ɗina shine new channel, don haka yanzu wannan rubutun zan mai da shi ya zamo new channel. Abin da za ka yi kawai shine za ka zo nan ka danna kan sunan kamar haka, sai ka zo nan gurin alamar alƙalamin nan, shi ma sai ka danna shi kamar haka. Zai kai ka inda za ka rubuta sunan da kake buƙata. Gashi na yanzu na mai da sunan ya zama new channel. Abin da ya rage shine in batar da wayannan abubuwan farare, ganin na danna su, sai in danna wannan alamar ta delete. Ganin shikenan na batar da su. Yanzu abin da zan yi shine zan je in yi downloading din shi kamar yadda na yi downloading din wancan profile picture din. Shi ma ganin na fara downloading din shi. A yanzu ya gama saukewa akan wayata. Yanzu abin da ya rage shine zan iya zuwa gaba ɗaya in ɗauke su in yi amfani da su akan YouTube channel ɗina. Zan yi ƙoƙari in yi muku bidiyo mai zaman kansa wanda za ka je ka canza profile picture ɗinka, ko kuma idan ma baka da shi a YouTube channel ɗinka, za ka je ka ɗora shi a YouTube channel ɗinka. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta da danna alamar like. Sunana Musab G. Idan yau ne farkon zuwanka a wannan YouTube channel, kada ka manta da danna alamar subscribe da danna alamar ƙararrawa, ta yadda za mu dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Wannan YouTube channel ɗin muna koyar da yadda ake ƙirƙirar YouTube channel da yadda za ka girmar da YouTube channel ɗinka
har zuwa lokacin da za a fara biyan ka. Na gode.